akwai chief of army staff, akwai chief of defense staff, akwai chief of air staff, akwai chief of naval staff, akwai inspector general of police, akwai director general na DSS. Su ne aka damƙa wa amana da alhakin tsaro. To za ka ga haka saniya suke. Yanzu misali akwai Nore, akwai Saige, akwai Nordi. To za ka ga akwai Yakanai, akwai Wule, akwai Dule. To Dule, sunanta Dule, duk ‘ya'yan da ta haifa in namiji ne da menene a ce Ali Dule. To za ka ga gaba ɗayansu sun kalle ka. Wato ni dai a rayuwata in haɗu da fitina, da tashin hankali, da yarfe, a faɗi abin da ba shi ba ne, a makala maka kai ɗan shi'a ne, a makala maka kai wani abu ne, ban taɓa gamuwa da musiba da fitina irin wanda na gamu da ita a Jos lokacin da na dawo Madina ba. Saboda Jos gaba ɗayanta, ɗayan uku ne gare ni. Wani Bafulatani idan ya yi ɓarna in masu tashi ne, shanun shi yawansu sun zamanto ‘yar hanyar da zai bi tsakanin gonaki ta matse musu, dole yawansu sai an faɗaɗa an ci rabin gonan nan da rabin an tafi, to za ka ga a can gaba zai cire sa ya ɗaure a wajen, bai san mai gonan ba, bai san ne ba, amma saboda kula da haƙƙi zai cire dabba guda ɗaya ya ɗaure ta a nan jikin wannan gonan. Mimbari, wannan mimbarin na Juma'a, me yake nufi a wajenka? Wannan shi ne. Assalamu alaikum. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro na Sani Musa Maga wacce ke marhabin da ku a daidai wannan lokaci. A ko da wani lokaci na kan yi ƙoƙari in ga cewa na gayyato babban bako, wanda idan kuka ji maganarsa, kuka ji bayaninsa, kuma karan kanku duk abubuwan da za ku yi za su yi tasiri a rayuwanku. A yau na gayyato malamin addini wanda yake da ayyuka daban-daban a rayuwarsa saboda ci gaban al'umma. Mun tattauna wa'ansu abubuwa da ya keɓanta da su kuma ya ƙware a kansu, ta yaya ya iya kai wannan wurin, hanyoyin da ya bi, musamman ma ya iya kiyo kuma ya iya noma. Mun tattauna da shi akan kiyo da kuma irin alaƙan mu'amala da ɗabi'an dabbobi da kuma ɗabi'an mutane. Me ya fa'idantu da su har ya nuna mana irin duk annabawa ma mafi yawan annabawa idan suka zo sai sun yi kiyo saboda su koya za su yi mu'amala da mutane. A ina ya taso, a ina ya rayuwansa, hanyoyin da wajen karatunsa da kuma alaƙan shi da Izala ta Jos, ya aka yi suka rabu da shi, sannan kuma ya yake mu'amala da su a yanzu. Karatunsa na Madina, a ya je Madina, sannan kuma me ya karanta a Madina, sannan kuma irin markazin shi, cibiyar da yake koyar da addinin musulunci da kuma tarbiyya ta musulunci a nan ɗin, ya yake gudanar da wannan ayyuka. Batutuwa ne da dama, mun ji ra'ayinsa akan mu'amalansa da gwamnoni da kuma 'yan siyasa da kuma al'umma da kuma ya yake kallon abubuwa da yawa. Mun tattauna su, don haka ku zauna saboda ku ji yaya hirar tamu ta kaya tare da babban baƙonmu a Sheikh Dr. Muhammad Tukur Adam, wanda aka fi sani da Al-Manar a jihar Kaduna ta tarayyar Najeriya. Muna ƙara tunatar da ku cewa za ku bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram da kuma TikTok saboda ta samun takaitattun bayanan, sannan kuma za ku bibiyan mu a shafinmu na YouTube da suna AD Plus Hausa ko kuma Rufar Africa Podcast. Haka kuma za ku iya sauraron mu a manhajojin sauraron sauti musamman ma Spotify a duk lokacin da kuke so, duk lokacin da kuke bukata. Sai ku biyo ni ku ji yaya tattaunawar tamu ta kasance tare da babban bakon namu. Yalla. To muna marhabin da Malam a cikin shirin Rufar Africa Podcast. To ina amsawa. Yawa. To Malam, abin da nake so in ɗan fara da shi, saboda a koda wani lokaci idan muka haɗu da malamai muna ƙoƙarin mu ɗan tsaya akan irin gudiyar da suke gudanar da ayyukansu. Na'am. Saboda 'yan baya su ma su koyi wani abu daga cikin yanayin da ake gudanar da aiki. Babu shakka. Wani lokaci za ka samu kanka cikin yanayin zafi,
yanayin sanyi, yanayin damana, ga karatuttuka, ga da'awa, ga dai abubuwa masha Allah wanda suka shafi al'umma. Haka ne. A cikin irin wannan yanayi wanne ne kake jin cewa yana takura maka baya barin kai aikinka yanda kake so? To alhamdulillahi godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci su tabbata ga manzo Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan haka mai harkan da'awa kaman mai kiwo ne na dabbobi. Yakan wato nemi lokacin da zai samu yanayi mai kyau da zai kai dabbobinsa su amfana daga maraya inda yake so ya kai su. Yakan kuma kauce ma wani yanayin da su dabbobin ba sa bukata. To kaman mutane da ake kiransu zuwa ga da'awa, ake musu da'awa, mai da'awa yana kula da lokacin da zai samu hankalinsu da natsuwansu a waje ɗaya. Yanda za su samu sauraron abin da ya zo da shi. To, a waɗannan yanayi guda uku, yanayin zafi ko sanyi ko damina, akwai yanayin da muke gamuwa da shi wanda yake ba mu matsala da ɗan tasgaro kaɗan, shine lokacin damina. Domin lokacin damina inda awa za ka yi a ƙauyuka ba za ka samu hankali da natsuwan 'yan ƙauye ba, saboda hankalinsu a lokacin ya koma ga gona. Sharan gona tun farkon saukan ruwa, to ka daina samun natsuwan manoma da kuma masu kiwon dabbobi. Domin a lokacin an shagaltu, manomi ya shagaltu da share gonansa, da tattara yayi, da ƙona shi, da kuma ƙoƙarin ya ga ya nome gonarsa, kuma ya shuka ta. To hankalin shi a lokacin gaskiya ba zai samu ga mai da'awa ba. Hakanan ma mai kiwon dabbobi kamar Bafulatani, to haba yake yi ya kai dabbobinsa inda ya ji ruwa ya sauka, wataƙila sabon ciyayi sun fara fitowa, inda zai samu dabbobinsu su ɗan kalata, su riƙa ɗan ci, tun da rani komai ya bushe, babu komai da dabba za ta iya kamawa. To a wannan lokacin yana daga cikin hikima mai da'awa ya bar mutane su yi abin da suka fi ba wa muhimmancin nan, ko da yake ba kaman da'awa. To amma neman abin rayuwa da kyautata abin rayuwa a lokacin noman nan shine a gabansu, da kiwon dabbobi. To wannan ɗaya kenan. Sannan na biyu, in a cikin gari ne inda ba a noman, inda za ka yi da'awa kaman karatuttuka ko muhadarat, lekcoci, inda za a tara jama'a a gayyato su, to za ka ga galiban masallaci baya ɗaukan jama'ar da za su zo. Za ka ga har waje, har bakin titi. To in ana ruwa ne wannan ba zai samu ba, ko kuma an yi ruwan an gama ga taɓo ga ko ina sanyi, ruwa yana ɗiga da irin yayyafi ɗin nan. Hatta masu zuwa ɗin galiban za ka samu a kan ababen hawa da suka shafi daidai na talaka, babura, kekuna, ko takawa da ƙafa ga wanda suke kusa da inda ake wannan muhadara ɗin, ko kuma ake wannan darasin. To za ka samu takawa a lokacin damina abun yana takaita kwarai da gaske, bai samuwa. To kaga na cikin gari da ba noma ba ne balle a ce zai yi noma ko abin nan. To shi ma mai karatun, mai muhadaran shi ma yakan samu takura. Ba dole ba ne zamanto yana da wadatan abin hawa da ko kuma mota. To wani sa'i shi ma a mashin ɗin za shi, ko kuma a keke. To za ka samu dai daminar dai akwai ɗan takura gaskiya irin wannan lokacin. To amma lokacin sanyi ko lokacin zafi, wannan bai hanawa, domin sanyin ana masa tanadi. A sa kaya masu kauri sosai da za su kare sanyin. In a lokacin zafi kuma alhamdulillahi, to za ka ga za a zauna har waje, ana shan iska, ana jin wato wa'azi. To wannan gaskiya babu takura a cikinsu sosai. Kun ba zai hana
su masu sauraro ɗin, masu mahalarta ɗin ya zamanto ba za a rasa hankalinsu ba wajen A'a babu wata matsala su. Babu wata matsala. Saboda shi ruwa ka san jika mutum zai sama da ƙasa. Yawwa to kuma wani sa'i ana yi ɗin ma ka samu girgije ya sauko ko ina yana ƙara nan da nan ma ba ka jin mutum. Loudspeaker ɗin ma ba za ka ji ta ba sosai. To gaskiya wannan yakan hana natsuwa. Ya salam. Shekhana duk na ji ka faɗi maganin kiwo da sauransu da alamu dai kana da alaƙa da kiwon nan da noma sosai a can baya. Ko har yanzu kana yin shi? A kan shi muka tashi. Kuma duk da cewa yanzu an fi karkata zuwa ga da'awa da wa'azi da karantarwan, amma ba a bar al'adan ba dai akwai dabbobin da har yanzu. Kuma duk da ce akwai masu kula da su suna kiwata su, to ran da mutum ya je shi ma yakan ɗan tuna. Sai ya bi su ko ba a kai dare ba aka kai wani yanki na yini, so akan dawo ana ɗan tunawa. Ka yi kiwon sosai? A ƙwarai da gaske. Za ka iya ka ja girkin shanu da ya kai saniya 100 na wazance dai. Yana kai 100 da yan kai gaskiya. Tunda ana karkasa su ɗin. Ana karkasa su, ana karkata su. Za ka samu inda saniya ta kai 1000, to akan ware su wani ya riƙe 100, wannan ya riƙa bin 150, wannan ya riƙa bin 150. Saboda samun saukin kutsawa a tsakanin gonaki yanda yawansu ɗin ba zai kai su fi ƙarfin mutum yanda za su fantsama su shiga gona ba. Akan sassabe su gwargwadon yawan su masu kiwon, sai a sassaba su a haka. Na'am. Saniya ko in ce dabba. Na'am. Sabonta da mutum. Ya yake tana fahimta cewa wannan shi yake kula da ita, kuma shin tana ba shi kariya idan ta ga cewa wani abun haɗari zai same shi? Wato, akramakallahu, dakta, saniya tamkar yanda kake zama da abokananka, ku taso tare, kuna hulɗa tare, ku zauna tare, ku yi hira tare, ku ci abinci tare. Wani ya taso zai cima abokinku mutunci, ku taso ku kare mutuncinsa. To wallahi haka dabba take, sai dai ba ta magana. Dabba tana sheƙan ƙanshin jikin mai kiwonta. Ƙanshin jikin mai kiwonta, za ka ga saman hancinta a nan kullum kamar raɓa ne da shi, bai bushewa. To dabba daga nan take sheƙan ƙanshin jikin mai kiwonta ko mutanen gidan da take rayuwa. Za ka iya shiganta da daddare da rana tana bacci tana menene, ko a duhu inda ba ka ganin su, saboda tsananin duhu, amma wallahi sun san ƙanshin jikin mutum. Amma wani sa'i wanda ba wanda yake mu'amala da su kullum ana cuɗanyeniya, to takan ta san mai wani sa'i, ko kuma kaga ta firgita ta razana ta gudu ta tsaya can saboda ta ga baƙo garib wato bare. To akwai wannan ga dabba. Akwai wanda dabba in ta saba da shi, in ka saba da kiwonsu, to ko fita za ka yi ka je kasuwa, to za ka ga gaba ɗaya hankalinsu ya karkata suna kallon ka. Kuma wani sa'i za ka ga suna zabura suna binka, sai wani ya juya su ya kaɗa su. Su sun ɗauka yanzu ka fito ne ka jagorance su su je inda za su yi kiwo, ba su san kuma ranan kai ba kiwon za ka ba. To za ka ga dabba tana da wannan. Kuma dabba da za ta ɓata a daji su fantsama yadda ake koran shanu yanzu, ake satan dabbobi a kaɗa su, da za a sashe shanu 10,000 a tara su a wani ƙungurumin daji, kuma a jihar ba inda dabbobin suke ba, mai su yana zuwa kawai a ce zo ka ware naka, to kana zuwa kawai kana kiran sunan 1-2 daga cikinsu, kana musu irin wato kalmomin da ka saba musu yayin kiwo, za ka ga suna waro kansu suna zuwa wajenka. Ko su 100 nawa ne a cikin wanda ba tare suke ba, ko su 100 nawa ne za ka ga sun waro suna zuwa wajenka. Da ka kira su kawai ka musu irin wani fito, ko ka musu irin kalmomi da kake mu'amalantar da su a wajen kiwo. Kuma ka san kowace saniya abun mamaki tana da suna. Kowace saniya tana da suna. Kuke mata sunan koko a to yau da gobe ana kiransu. Kuma saniya galiban ana kiranta da sunan launin jikinta ne. To,
idan aka kira saniya da sunanta to duk ‘ya'yan da ta haihu sunan ɗaya ne. Ba wai ita wannan ɗin Maryam ba ne in ta haifi ‘ya'ya a ce wannan Halima wani a'a idan sunanta Maryam saniyar to ɗa namijin da macin dukkansu Maryam ka ce a ce Ali Maryam. Al na Maryam. To za ka ga haka saniya suke. Yanzu misali akwai Nore, akwai Saige, akwai Nordi. To za ka ga akwai Yakanai, akwai Wule, akwai Dule. To Dule, sunanta Dule, duk ‘ya'yan da ta haifa in namiji ne da menene a ce Ali Dule. To za ka ga gaba ɗayansu sun kalle ka masu wannan sunan. Masu wannan sunan kana kiran sunan duk za su. Kana kiran su sauran ma da baka kira ba za ka ga gaba ɗaya sun ji muryan wanda ya saba da su ne. Za ka ga sun karkata gaba ɗayan sun kalli ta inda kake abun mamaki. Kenan malam idan wani lokaci ka san idan mutum ya yi wani abu wanda ake ganin bai dace wa masalan sai a ce mishi dabba. Kenan ita dabban ita ma wani lokaci tana abubuwan da ma wani lokaci shi ma karan kanshi ɗan adam baya yin su abunda zan ce tana abun da ya dace ɗan adam baya yin. Kwarai da gaske. Wato dabbobin nan da kake ganin su dakta wato yanda kaga ɗan adam ke tarbiyyantar da ‘ya'yansa wannan ya tarbiyyantar da ‘ya'yansa ka gansu natsatsu wanda suka san ya kamata wanda ba sa ta san ma abin da ba ka so ka ce a'a kaga sun natsu da wanda yake barin ‘ya'yansa su sangarce har su fi ƙarfinsa dole haka tarbiyyantar da dabba take. Waɗansu dabbobin idan ka tarbiyyantar da su kana kiwon su in sun san kana hana su shiga gonan masara ɓarna su yi ɓarna wallahi za ka sake su kaga sun kama hanya babu wanda za ta kauce ta taɓa gona ko da baka tare da su dab da dab sun sani za su zo dab da gonan sun san iya ciyawar za su ci amma ba za su miƙa bakinsu su taɓa wannan shuka ko da tushe ɗaya ba. Amma wanda ya sangartar da dabbobinsa bai musu irin wannan horarwa ɗin ba, to za ka ga kawai su ɓarna ne za su fantsama kawai duk inda suke ɓarna da sangarcewa. Ai Allah ya buga mana misali da kare. Yawwa yas'alunaka, Allah ya ce yas'alunaka ماذا أحل لكم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله سيجي فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه كمان دباني كري idan ta samu tadrib horarwa akan farauta a said na yanda za ta zabura karen ba zai zabura ba sai da izininka. Kuma in yana cikin zaburan yana gudu ka ce ya tsaya nan take ya san in ya kamo dabban ba tashi bace zai ci zai danne kuma ya ja ya kawo mai gidansa. To kaga wannan shine ko a shari'a aka halatta a yi farauta da shi. Amma karen da wanda zai zabura ya ga dabba tun baka bashi umarni ba ya zabura ya bi wannan dabbar kuma ka ce ya tsaya ya ki tsayawa ya kama dabbar ya fara ci to wannan karen bai cancanta a yi farauta da shi ba domin bai samu wannan ta'alim na asaid wato koyarwa da tarbiyya da horo na kama wannan abin farautan ba. Ta ya aka yi bai gane cewa abin farautan na mai gidan shi ba ne. Me yasa ya kama ya ci don kansa? Me yasa ya zabura ba da izinin mai shi ba? Me yasa kuma aka ce ya tsaya ya ƙi? To wannan kawai saba waɗannan awamir umarni wannan karin ba a amfani da abin da ya ci. Kenan a cikin bambancin kiwon shanu da kiwon tumaki. Akwai za ka iya samun cewa su suna da jagoranci masana a cikinsu. A ce garke kaza akwai bijimi haka shine jagora kuma shine jagora cewa shine to ba dole bane bijimin garke na shanu ya zama to shine jagora a'a zaka samu wata sa mace ce shi wannan din jagoran shine kai wanda yake barbaran su haihu amma zaka samu watan
ƙarama ce, watan kuma mace ce doguwa, ita ce wanda take wucewa dabbobin sauran su bi. To su ma cikinsu ana zamun shaidaniya. Wallahi wata dabbar malam dakta kamar mutum take. Za ka ga in ana tafiya he ta fita garke tana kallon tana satan kallon mai kyau he ta laɓe a bayan wata bishiya sai shanu sun ita ta kauce ta je gona ta yi ɓarna. Tana satan mai abin nan ɗin, wanda ita za ta jagorance su subhanallah, kamar cikin yara ne a samu masu tarbiyya wani shaidani ya shige su, yana ƙoƙarin ya fisge su daga irin salo da nau'in horo da tarbiyya da ka ba su ya kau da su. Abun mamaki ana samu. To ba dole bane bijimi babban garke zamanto shine jagora, wala ana iya samun wata karama kaga ita ce za ta wuce sauran su bi har shi wannan garken. Amma malam Allah, ina so in yi mukarana da yanayin ɗabi'ansu da kuma irin yadda ku kuke kiwon su masalan suke da'a. Wani lokacin kai a matsayinka wanda ka yi wannan aikin din za ka iya samun waɗansu abubuwa wanda kake ganin ɗabi'a ce ta dabba. Haka ne. Yadda ka yi mata tarbiyya da ka jagorance ta za ka iya mu'amalantar ɗan adam da wannan yanayi. Saboda shi ma za a iya samun wani ɓangare daga ciki. Kwarai da gaske. Wato ɗabi'a ta dabba wato tana da duk inda ka sake ta a duniya. Wani sa'i mai kiwo zai iya kiwo ya tafi kiwo kilomita 50. Ko 100 ma daga gidan da yake, ya tafi kiwo, ya yi kwana 2 yana tafiya. To ka san Allah ya rubuta ma mutum ajalinsa. Wani sa'i ana zabga ruwan sama a daji mutum mai kiwo kaga tsawa ta bigi mai kiwo ta kashe shi. Amma dabbobin nan za su duk inda suke za su gane hanyar da za su kamo su zo turkinsu a gida. Ko da za su kwana suna tafiya, wallahi Allah ya ba su yanda za su gane hanyar zuwa asalin gidansu da turkinsu. Dabba tana da wannan. Kuma dabba za ta tsaya ta bawa wanda ta saba da shi nono, ya sha ya tatsa ko bai dabaibaye ta bai ɗaure ta. Akwai waɗansu kuma ana samun akasin haka, saboda ɗabi'u ba ɗaya ba ne. Sannan dabba har ila yau inda ka tirke ta maka taki, to za ta yi ɗin. Ta san abin da ke bukata. Ta san abin da kake bukata. Ko mai kiwo yakan gane dabba tana jin yunwa, tana jin kishin ruwa, ba ta da lafiya. Kai wani mai kiwon ko da yana ɗaki a kwance, ya ji kukan wata dabba zai san ba ta ga ɗanta ba ne. Ba ta ga ɗanta ba ne. Watan kuma za ta yi kuka ta nuna maka ta dawo daga kiwo. Watan kuma dabbar za ta yi kuka da za ka fahimci kukanta na jimami da baƙin ciki na rashin ɗanta da ta rasa. Suna kuka. Za ka ji tana ɗaga murya da dare lokaci har ka gane wannan babu shakka akwai baƙin ciki da damuwa tare da ita. Kenan masalan kamar irin dare haka an yi bacci. Akan ji irin wannan kukan sai sukan yi shi saboda taso a duba masu. Wata tana kuka mu ɗauka yanzu shanu sai ɓarayi suka sace 3 suna gudu da su a duhu. To sai suka samu kuɓuta dai. To za ka ga suna kuka daga can, muryansu idan akwai shanu a kusa da dama ‘yan uwanta ne za su gane muryan, sai wannan mahaitai kukan da za ta kaman ba wancan amsan ga mutanen. Za ta ɗaga murya ta yi kuka daga can, yanda mai kiwonta zai ji muryanta ya gane. Wallahi da wata za ta yi kuka ta ɗaga murya daga nan kilomita 1, mai ita zai gane wannan har ya kira maka sunanta ya ce wannan wance ce dabban nan da muke nema. To akwai kaman wato sadarwa, ittisal, communication haka. Yawwa, yanzu kaman mai mota ne yake tafiya. Direba akwai kunna wuta da zai yi irin wutan gaban mota. Malam Umar direba can ya sa. Akwai wanda in yayi haka za ka gane gaisuwa ne. Akwai wanda idan yayi haka yana tambayan fasinja ne ina za shi. Akwai wanda idan yayi haka yana nuna ma
zagi ne, wataƙila wani ya maka irin overtaking mara kyau, to za ka ga ana bin shi ana masa wuta, to zagi ne, zai gane zagi ne, ana laumi, ana aibanta abin da ya yi. Akwai wani wutan da zai haka yana tambayanka ya can gaba, sai ce maka suna nan, ko irin road safety ɗin nan masu abin nan, to za ka ga wutan direbobin da suke kunna su za ka ga tana ba da ma'anoni daban-daban kuma ana ganewa. Ana gane. Yanzu idan wani ya zo zai overtaking ya wuce wani, za ka ga yana yi wa na can ya ɗan sassauta masa ya samu ya wuce. To duk irin wannan ana samu. To haka nan ma kukan dabbobin nan, akwai wanda za ka gane ɓata ta yi tana nema, akwai wanda za ka gane ba ta gane ɗanta ba, akwai wanda za ka gane tana kiran ɗanta ta zo ta sha nono, lokacin shan nono ya yi. Tana kiran ɗanta tana gane muryan uwar, ko da su 10 ne, to za ka ga ɗan ya gane muryan uwan shi a lokacin ya tasan mai ya je ya sha nono. Ya salam. Tai malam, wani lokaci ne saniya take iya tuguna ake cewa ko? Tunkuri? Ta tugune shi. Mai ita ko ta harbe shi. Wani lokaci ne ake samu. Gaskiya idan ya mata shiga na bazata, tana tsaye kawai ba zato mutum ya shiga mata haka. To razana yakan sa ta kai ƙaho don kare kanta, ko ta kai kafa in ta baya domin kare kanta, ta yi harbi. To amma can idan ta gane mai ita ne, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya umurce mu, kamar mu mutane, idan za ka shiga wani gida yake wa idza dakaltum buyutan fasta'nisu tukuna, sannan wa tusallimu ala ahliha. Akwai isti'nas yanda zaka natsu ka gyara kanka sannan ka yi sallama. To dabbobin ma in za ka shige su da daddare, ko tana tsaye ba zata ba ta san da mutum ba, to akwai ɗan wata muƙaddima 'yar magana da za ka yi da ka saba musu, ta san mai muryan sai ka shige ta babu wani abu. Ta kiwon da kai yanzu a jagoranci da kake da mutane, wani lokaci idan kana jagorantar mutane, in wata matsala kake ganin matsala ce a ɗabi'an da mutane suke a lokacin da kake jagoranta, kana tunano cewa fa da nake kiwon dabbobin nan na haɗu da irin wannan matsalan, kuma ga yanda zan yi warware. Wato dakta, yana daga cikin hikimar Allah da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min nabiyin illa wara alghanam. Babu wani manzo ko annabi da Allah yake turo wa mutane sai ya fara kiwon dabbobi. Sai ya fara kiwon dabbobi. Wa kuntu ar'aha li ahli makkata ala qararita. Na kasance ina kiwo mutanen Makka, suna biya na yan kwabbai, yan sulalla, maganin da ya kashe zaman kashe menene yawa zaman wando, kashe wando ne ko menene yawa zaman kashe wando. Shi annabi ka san yakan nemi abun hannunsa. To kaga su annaba duk sun yi kiwon waɗannan dabbobin. Annabi Shu'aibu misali yayi wa annabi Musa, yayi wa annabi Shu'aibu kiwo ya 8 hijaj wa atammaha 10, ko ba haka, daga nan ya zama to sadakin matan shi. Kaga idan kuna son mata za ku yi wa Fulatani kiwo, to sai a baka kiwon shekara 5 dare da rana, safe da yamma, damina da rani, sanyi da bazara da hunturu, kai shekara 5 ko 7. To mai kima ne da daraja. To kaga gaskiya wato hikimar da yasa Allah yakan sa kowane manzo da Allah zai tura mutane ya fara da dabbobi. Kaga dabba dai ba ta magana, amma za ka yi kiwo, zamanka da ita da cuɗanyanka da ita, za ka gano in tana jin yunwa ba tare da ita za ta zo ta gaya maka ba. Za ka gano ba ta da lafiya, kuma abun mamaki har ba Fulatani mai kiwo ya gane abin da ke damunta ciwon hanta ne, ciwon kirci ne, ciwon boru ne, wani ciwo na wanda yake sa kafanta da menene da abin da yawo ya ta zuba mata. Ya gane daban-daban cututtuka da ya kalla, kuma ya san itacen da zai ɗebo ya haɗa wannan da wannan da wannan a daka a sanya musu a kanwa su sha, ko kuma wani a kwaɓa a
buɗe bakinsu a ɗura musu ruwan. Su haɗe da ƙarfi, wani yana dukan makogoro ruwan na wucewa. Wani sa'i ba sai an je an sayi na nasara waɗannan magungunan na ba, Fulatani duk ya sani. Akwai wanda kuma itacen za a ɗebo, a haɗa itace da kaza da kaza kaza, a zo inda suke tsayuwa sai a sa wuta, a banka wuta tana ci sai a rika sa wannan ganyen suna ƙonewa, to hayaƙin yana turara su, yana turnike su. In ciwon fata ne, da yardan Allah da izinin Allah ya kaga ya tafi. Akwai wanda za a kwaɓa da man shanu, magani itace ne, a rika shafa musu a waɗansu wurare, sai kaga bi izinillahi duk sun warke sun dawo tsaf. To duka Bafulatani ya san da wannan. Dabba mai kiwonta ya san in tana kishin ruwa, idan tana jin yunwa, idan ta ƙosa ta samu damuwa. Kai mai kiwon dabba ya san dajin da ya dace ya saukar da dabbobinsa in yana ƙaura. Wani in ya zo ya kalli daji shi kar mu sauka a can. Wato kamar in za a yi ma'askar, inda za a sauka a kwana 2 kafin a tafi. A koma ta can ko kuma a koma ta can. To wannan kuma wani irin ilimi ne da Allah yake ba su. Ana gane irin cawon da ta fi dacewa da a yanayi hatta inda za su kwana. Hatta inda za su kwana su sauka a musu turki. Wani sa'i za su a za ku ɗakar aje can a dawo daidai nan. Wannan tsaunin a koma hakan shi kar a sauke su a ta nan. Duk za ka ga yau da gobe Allah Ubangiji. Akwai dajin da an kalle su maza a ce kai kar mu kwana a nan area. To za ka ga duk sun gane. To hikima wajen duka. To gane wannan ɗin, ka gano lalura da damuwa na dabban da ba ta magana. Idan aka kawo ka cikin al'umma, mutanen da su suna magana masu bayyana maka ma damuwansu. To wannan ɗin yakan iya baka ka gane manufan mutum da ya doso ka kai ya fara kalma 1-2 kai ka ce wannan duk wannan maganan ba ita bane, ba shi taimako kawai. Taimako yake abin nan. Yanzu in zo in ce a dakta ina gajiya, lafiya kala, to Allah taimaka dai dokta, Allah taimaka, muna muku addu'a, muna nan dai a gefe. Ka san garin yanda yake, muna nan dai a gefe, alhamdulillahi. To ka san wannan ya ce to ga dan wannan, duk zaka iya ganewa. To wannan yana daga cikin hikiman da na fahimta, wanda ya mu'amala da dabbobi da ba sa magana ya gano dukkan damuwansu, kuma ka biya musu bukata, ka ga dama bukatar da suke bukatan kenan. To za ka ga alhamdulillah, in dabba ta ƙoshi, wallahi za ka ce sun ƙoshi haka, mu kai su gida. In sun ƙoshi, to za ka gan sun tattaru waje ɗaya sun kwanta, wani sa'i sun tsaya maka, sai dai kai ta baccinka, ba za su je ko nan da nan ba, ko gona ba za su shiga ba, saboda sun ƙoshi. Dokta, ana cin alaƙan Bafulatani da saniya wani lokaci ko rashin lafiya ta yi, da ya yanka ta, ƙara ya bari ta mutu. Ya wannan gaskiya ne. Wani sa'i maza ka ga bai iya cin namanta, bai iya yanka ta. Wallahi yanda nake gaya maka, yanda ka saba da abokananka tun a firamare, ajin ku 1, ku 5 ko ku 10 a dunkule, ku gama tare, ku shiga sakandare, ku gama tare, ku je Sudan, ku zauna tare, ku dawo tare, yanda kuka shaƙu, a ce ba ɗaya daga cikinku yau, ya kuke ji? A yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi? To yanda shaƙuwanku, to wallahi Bafulatani, yanda kake shaƙuwa da ƙannanka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya da yayyunka, ku zauna gida ku yi hira, ku tashi tare a gaban iyayenku, wallahi haka dabbobin nan ko da 100 ne kake da su, to haka za ka ji ka saba da kowanne da ka saba da ‘yan uwanka shaƙiƙai ko nile abbai. Yanda ka saba da su, shi yasa ran da aka sai da ɗaya ko aka fidda ɗaya, to wallahi ran da za ka ji an maka mutuwa a gida, ka tuno wannan ɗan uwanka da kuka saba, ka ji zuciyarka ta yanke, ta abin nan ɗin nan, to haka idan aka fidda ɗaya cikin 100 nan. To shi yasa wani idan za a sai da wata, yana da bukata
saidawan idan ya karbi kuɗi a wajen mahauci a kasuwa zai tura a kamo ta ba a gaban shi ba. Ba a gaban shi ba. To saboda haka in aka wuce da ita za ka ga sai ya zub da hawaye. Yana tuna wani hamim wanda suke shaƙe da shi yau baya nan. To, ballantana a ce ya yanka ta, ko kuma a gasa namanta a kawo mai. Wallahi ba zai iya ba, kamar yadda dai aya ta ce, a yuhibbu a duk ayya a kula lahama, a yanka naman ɗan uwan. To haka mutum yake jin dabbobin nan wani juz'un ne la ya tajazza'u anhu, wani yanki ne da ba zai iya raba shi da jikin shi ba. Fulatani a daji sai shan madara da cin kaji kenan. A'a, da zai je kasuwa ya ga naman wata saniyan da ba ita ya saba da ita ba. Zai ci. Kuma zai iya yanka, amma wanda ya saba da su ɗin nan kullum. Sannan ina gaya maka wani idan ya cire saniya ɗaya ya sai da ita, to wallahi sai ya yi mako 2 yana jimamin rashinta. Duk lokacin da ya shigo shanun ga su 100 ne fa ɗaya babu, to wallahi sai ya ga wannan gurbin ko? Sai ya ga wannan gurbin na rashin wancan ɗin. Ko ana zuwa yi masa jimami kuma. Wallahi, to haka Allah yake. Yanzu wani idan ya zo ya yi wa dabbar ka ta'addanci saniya, dakta za ka ji kaman ƙaninka ne ya samu ya sassare shi, ko ya masa wannan ta'addancin ɗan uwanka na jini. Shi ne za ka samu wato yanda yake zabura. Wato, ba wai don tsaban shi dabbar ta fi mutum ba ne, wato ta zamanto kaman jikin shi. Ɗan uwanka da kuka shaƙo ka ga wani ya sassare shi ya mai ta'addanci, yanda za ka zabura kaman ka iya mutuwa don ka kare ran shi, wato insaniya ce, ba wai don dabban ta fi mutum daraja ba ne. To yanda zai zabura ya kare ta. Baya mu'amala da ita akan ita cewa dabba ce, ya ringa wahalar da ita, ya ringa baya ba ta kula, baya mata abin da ya dace. Yanzu ko titi ne na mota dabbobinsa zai abuna, shi zai zo gaba tukuna. Shi zai zo gaba a bakin titi ya tabbata babu mota kafin ya tura su, shi ya tsallake daga baya. Idan rafi ya zo, rafi an yi ruwa ya kawo yana jan mutane, to sai ya zo tukuna ya tabbatar da ya sa dabbobin nan nasa sun wuce. Shi kuma ya kama jelar ɗaya tana jan shi kamar katafila, kamar a sa ma igiya tana jan ka kana bi. To za ka ga duk mai kiwo sai ya fara gabatar da maslahan dabbobinsa. Masha Allah, ‘yan uwa su yi haƙuri, saboda abu ne mai kyau, muna son mu alaƙanta shi da yanayin yadda muke rayuwa. Me nake so in ce, yawa, so da yawa abin da ake cewa makiyayi da manoma. Sai kaji a ce musamman a lokacin damana. Ana samun rikici da sauransu. Me yake yawan ka irin wannan abubuwa misali? To gaskiya yawan rikicin, da farko dai muƙaddiman da zan kawo gabatarwa, wato manomi a daji yake noma, dabbobi kuma su ma a daji suke rayuwa. Kuma dukkansu a daji suke rayuwa. Manomi da mai kiwo ba a taɓa raba su, kamar jiki ne da hanta, ba a taɓa raba su. Manomi yana buƙatan taki na dabbobi, su zo su mai taki, su kwana a gonan shi su mai taki, ya yi murna, Bafulatani shi ma ya yi murna. Ke lokacin da ga girbe kayan gonanka dabbobina ne za su zo su ci wannan karmamin. Cuɗe ni un cuɗe ka ne. To babban abin da za a lura da shi, mutum ɗaya mai kiwon shanu dakta wajen 100, dabbobi 100. In ba wani taimako na Allah da mu'ujiza na Allah da ya sakhara waɗannan dabbobin ya ƙanƙantar da kansu su bi umarnin mutum, ta za a sa dabbobi 100 a gabanka, kuma za ka wuce nan dama gona, nan gona, can gona, baya gona, wani ɗan waje ne ziri, ta ya za a yi 100 nan a ce kowace ta wuce wata bata ɗan cizgi tushe ba, dole ta cizga. Da ana rayuwa da fahimta.
wani bafulatani idan ya yi ɓarna in masu tashi ne, shanun shi yawansu sun zamanto ‘yar hanyar da zai bi tsakanin gonaki ta matse musu, dole yawansu sai an faɗaɗa an ci rabin gonan nan da rabin an tafi, to za ka ga a can gaba zai cire sa ya ɗaure a wajen, bai san mai gonan ba, bai san ne ba, amma saboda kula da haƙƙi zai cire dabba guda ɗaya ya ɗaure ta a nan jikin wannan gonan. Masu shi in sun zo daga gani sun san ga abin da ya kuma ga haƙƙinsu ya biya su. Ba tare da sanin shi ƙaura yake yi, ba tare da sani ba, ana samun wannan. Kenan dai irin wannan abun ba wai da manufan cewa a zo a yi maka ba da manufa ba ne, amma akwai masu manufan ba za a rasa ɓata gari a ko'ina ba za a rasa ba. Na biyu, akwai sasantawa mai sauƙin gaske, da haka ake rayuwa cikin aminci, wane ya mun ɓarna. Wani sa'i mai gonan zai zo da zafi yana tunani ya sa taki, ya sayi iri, sannan gonan nan wataƙila takin da ya karɓa bashi ne, ya yi da mai takin sai ran da ya nome abin gonansa ya biya. Ya karɓi abinci da ya amfani da shi a gidansa wataƙila buhu kaza, duka zai biya daga wannan gonan ne wanda ya karɓa wa abinci. Saboda haka burin shi tana da yawa a kan wannan gonan, sai ya zo ya samu an cinye, ya zai taso. To idan ya zo wajen mai gona, mai dabbobi, amma da sharɗi ya tabbatar ya tantance dabbobin wannan ɗin ne kuma ga yaron gidan. Domin takan dabbobi wani zai iya ɓarnan ya wuce, kai da ka zo da dabbobinka daidai wajen sai a yi dace shi kuma lokacin ya zo ya gani sai ya ce kai ne saboda ya tarar da kai a wajen. Akan samu irin wannan, sai ka ɗauke shi kaman ƙadar ne. Amma wanda suka yi sun wuce, kai da ka zo daga baya ne za ka tarar da abin. A irin wannan malam ya kamata a ce su manoma da makiyaya sun haɗu suna kintantawa, da haka ake yi na gaya maka, suna kintantawa ne gashi mu je mu duba, to wannan ya ka gani, wani to ka biya kaza, a kamun rage, kuma ya kira yaro ce shi ne, to sai a biya shi. Amma abun mamaki ba zai wuce mako ɗaya ko biyu ba, za ka ga tushen da saniya ta ci ɗin har ya zo ya yi sabon toho kuma ya yi goyon shi ya yi abun nan. In ka zo bayan sati ba za ka gane ma an yi ɓarna ba. Har ma akwai camfin da ake cewa wato tushen da saniya ta gatsa ta ciza, za ka ga albarkan shi in ya tashi yo sabon ganye ya fi sauran da ba a ci ba. Akwai duka irin wannan. To amma za ka samu daga baya sai yanzu ƙabilanci da ya shiga da gaba da menene, to sai abun ya koma wani abu daban. Wani abu daban. Wato shi ke ka faɗa. Akwai yara marasa tarbiyya da masu bin shanu, ba sa sa ido a kan dabbobin, wasa suke yi, wasa suke kawai, har shanu su kubuce su yi ɓarna. Akwai sakaci na masu kiwo. Akwai sakacin da kuma ba za a iya, shi ma mai kiwo sai dai a masa afuwa. Kana kiwo wata rana, in a waje ne ka ga wani sa'i zaki ko damisa ta bullo, sanu sun fashe sun tarwatse, sai ka ga wancan tayi nan wancan tayi nan, sai ka ga kai mai kiwon su ka tattaro kansu ɗin ma akwai wahala. Wani sa'i ko fitsari na zaki ko damisa kawai inda ya suka shinshina domin hancinsu ɗin nan na sun suno musu abu daga nesa. To za ka ga fitsarin kawai in suka tarwatse suka fashe, fitsarin zaki ko na wata dabba da take kisa, to za ka ga irin wannan ɗin sai su fi ƙarfin mutum. To duka da ana abu nan, wani mai gonan ya fi so ka ce wani na ji an maka laifi, yarana ba su kyauta ba, zan hukunta su, zan ɗau mataki a kansu. Ba su kyauta maka ba, ba mu kyauta ba, na ya gani ce kawai ba komai alwani, wallahi na yafe na yi komai, kwana bai haka ga yawa. Amma inda ake samun tashina, wannan ya ja ya ce ba shi ba ne, ƙarya ne, sharri aka masa. Shi ko wancan yana ganin cewa kuma kai ɗin shi ne. Yawa wani tashina kuma
wannan ɗin ya zo bai tabbatar da kai ba ne. Sai wannan ya je ya ce ba ni ba ne a tafau. Wallahi na zo wucewa ne kawai ya biyo ni. Wani idan ya tabbata ya yi ɓarnan zai kaɗa shanun shi ya bar eriyan gaba ɗaya. Su kuma masu gona in suka zo suka hangi shanu can he su ce su ne. Saboda ai su ne kusa da wajen. To hakan ake samu wani sa'i rashin tantance wayayi ɗin shi ma yana haifar da wannan. To wani sa'i kuma kwaɗayin su hakimai da ‘yan masu sulhu suna gani a sa kuɗi su ma a ɗan yagan musu sai kaga suna ta wutan. Ko da mutum ya yi niyan yafewa sai kaga su kuma saboda suna son na goro sai su tsananta abu. Kenan shi ma matsalan cin hanci da rashuwa da son kuɗi duk ana samu sun gurɓata. Duk ana samu gaskiya ba abin da baya haifa. Mana ƙarshe a nan na san masu kallo za su yi suna ganin an ka sheikh a cikin shirin kuma sai suka ga ya koma akan kiwo da sauransu. A ƙarshe kalmar akan makiyaya da manoma saboda samun fahimtar juna don gaskiya idan zan kawo yadda za a samu zaman lafiya da shawara tsakanin makiyaya da kuma manoma shine su fahimci juna su daina sa ‘yan banga a tsakani. Wani sa'i su daina sa hakimai a ciki, su daina sa irin dagatoci na ƙauyuka. Wata rana suna zuguguta abu. Su suna iya fahimtar junansu. Ko da yake inda kaga sun sa mai anguwa ko dagaci to ɗaya ya yi musu ne. Ɗaya ya yi musu ne. Saboda kar a ɗauki hukunci da yawa saboda kar a samu hukunci. Amma wallahi al'amuransu yana da sauƙin warwarewa. Kuma idan ana kallon adalci, tushe ne da aka ce wanda da in an kintata ba zai wuce 2,000 a biya ba an wuce wajen. To wani sa'i saboda masu kwaɗayin su samu na goro sai ka ji an ce wannan ya kai kuɗin sa. Ya kai kuɗin sa. Kana ganin abun bai kai ba. Yawwa, to ta nan idan aka kai wajen ‘yan banga sai su ce za su tirsasa mai kiwo sai sun sai da san shi ko bayana so ko baya so. Wanda kuɗin da yake da su alju zai iya biya to da me na sai da san shi. To saboda a rarraba na goro a tsakani ne. To irin wannan duka idan ana adalci wallahi al'amari ne mai sauki domin shi wannan mai gona wani sa'i yakan je gun Bafulatani ya ce don Allah ka zo gonakina ka zuba mun mashekari. Mashekari shine taki. Shi kuma zai koro garken shanunsa su yi mako 2 a gonan shi su mai taki. Kaga shi ma ya samu amfani. To saboda haka shi ma yana buƙatan lokacin da ya girbe ya ba shi kara da karmami dabbobinsu su ci. Dukkansu wato makwabtan juna ne ko masu amfanan juna kuma kowa yana buƙatan juna. Amma za ka ga ba sa ganewa. Allah ya saka alkhairi. Muna da ɓangaren abin da ya shafi fallo, ka san fallo ko? Na'am. A can ka taso a can bariki. Fallo. Ko lofan. Lofan. Ko fan lo takdim wa ta'khir. Lo fan ko fan lo. Tamam. A barikin ladi ko? A can Jos. Kwarai da gaske. Nan abin da nake so mu dan tsaya a nan ba za mu shiga cikin gundarin an haife ka nan shekar kaza. Na'am. Ka taso a wuri. Yanzu ka zama wani abu sai kuma ka bar asalin wurinka ka koma can wani wuri. Can su ci amfaninka, su ko can asalinka. Yani ba za su samu amfaninka. Ya kake za ka so da yawa za ka samu malamai masu da'awa ana samu irin haka. Me za ka ce? Wannan haka Allah yake inda Allah ya zana wa mutum wajen zama. La mahalata sai ya zauna. Yanzu ni din da Allah ya ciro ni daga can din. Muka ɗan taɓa karatun da ya gurgudo sai ya zamanto yanzu mutanen Kaduna ne ke moran wataƙila abinda ake da shi ɗin in akwai. To sai ka ga shi kuma Allah can inda na baro ya ɗauko wani daga wani waje ya kai shi can ɗin. Ni hikimar Allah da nike lura kusan za ka ji ana ce ido wa kare na.
wanda na saba Wanda gani. na saba gani. Yanzu za ka ga ko a gida ne iyalan mutum in mutum ya musu wa'azi ya musu nasiha wallahi kaga kawai wai rudin mu yake rudi ne kawai kaza kaza. To amma idan aka kawo wani suka je aka ce akwai muhadara wani ya zo ya maimaita abin da ka faɗa su yau malam ya mana karatu ya yi kaza ya kaga irin abin da ka maimaita musu ne su yanzu ne suka yi da yake wani bakon ido ne. To haka Allah maɗaukakin sarki kisa yanzu ka duba kaɗan daga cikin malamanmu Abubakar Gumi ai ɗan Zamfara ne kuma ɗan Gumi ne. To amma za ka ga a nan Kaduna Allah maɗaukakin sarki ya kawo shi kuma sai ya tada wani daga wata ja ya kai ta Gumin. Sai ka ga shi kuma ya ko wani ma ya tashi daga nan Kaduna ya koma can. To ya koma can ɗin. To wannan wata hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala yanda Allah yake rubuta mutum arzikinsa da inda zai zauna. He ka ga garin da kake kai ka ce kai ka tafi neman kuɗi ka bar garin na akwai wahala za ka je nema wani kuma har ya baro inda ka je neman kake gani can za ka samu sai ya zo garin ka sai ya zama to attajiri a garin ka ka gani kai kuma can he ka zama to inda shi kuma ya gudu yana ganin ba samu din to haka Allah yake kawai rabo ne na Allah da kuma Allah yake kaddarawa kowa da inda yake rayuwa kamar yadda Allah yake cewa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Kenan irin yadda ake cewa hijratul uqul masu ilimi su ringa barin kasa ko kuma su ringa barin jihohi su koma wasu jihohi kana ganin ba wata kowa da tasirin shi wato akwai inda aka haife kan ka tashi din ka zamanto wani abu wataƙila da yake ka yaranta ka tashi a wajen an san ka yi ga mutane ba sa kimanta ka ta ya za a yi kwanan na aka yi ka taso a nan har ka fi wani har wani ya zo ya zauna gaban ka ya saurara maka to wani he ka samu akwai hasada to idan Allah ya kai ka wani go inda ba a san ka ba shi kuma ya ɗauko musu wani da ba su sani ba sai ka ga sun saurara masa nan kuma inda ka zo sun saurara maka to haka Allah maɗaukakin sarki yake yin irin wannan al'amari. Ya salam. Taib, alaƙanka da Izala ta Jos. Me za ka ce a kan to ni farkon tashi na jama'atu Nasrul Islam har ‘yan agajinsu na yi lokacin ina firamare da ibtida'iyya a ƙauyenmu ɗorawan Babuje. Kuma da na zo cikin Jos ɗin na yi alin Iliya. Wato saman masallaci ya masallacin ‘yan taya fauka yawa to su kuma mutawassita ne to dukansu na yi a ƙarƙashin su Abdulaziz Yusuf shugaban Nasrul Islam ɗin su Sheikh Abdallah Allah Ubangiji kanshi su Malam Aliyu Malam Ali wani bafulatani mai wa'azi da yana ɗan ɗingishi haka su Malam Muhammad Ahmad Al-Aswad baban Mustapha Susi da duka anan muka tashi to da na zo daidai marhala ta haya Islam to nan ne Allah ya kai ni gidan Sheikh Ismaila Idris shi kuma na yi shekaru a gidansa sama da shekarun da na yi a can a jama'atu ɗin to dukkansu dai can mutu ya fara nan ya zo ya ƙarasa lokacin mu ne farkon haya Islam ta Jos mu ne farkon ɗaliban lokacin a barista Aliyu Sangene shine principal daga nan har aka zo wani bafulatani ya karɓa wanda yake Manchok daga nan sai Sheikh Sani Yahya Jingir ya zo ya karɓa da na gama kuma Sheikh Sani Yahya Jingir hafizahullah ya ce a ɗauke ni malami a wajen kuma na koyar to saboda haka wayewan idona da karatuna da gwargwado dai a makarantar haya Islam ta jama'atu izalatul bid'a ne karkashin su Sheikh Sani Yahya Jingir a lokacin Sheikh Ismaila Idris Allah ubangi ya lullube shi da rahama shine uba gaba daya ta a wani lokaci za ga mutane to wanda shine kuma har yau shine har yau din za a ce wai idan wanda ya taso a cikin izala ta Jos masa ya fita waje ya yi karatu ya gasa a ce wai ya fita daga cikinsu saboda ana ganin kaman su karatunsu baya nisa sosai kai da kai karatu kuma ka waye sai a rica shi yasa tabbas mun fuskanci wannan da muka gama Madina
kuma tun muna Madinan kafin mu gama mukan samu wannan sukan daga nan ana kawo labarin mu saɓanin yadda mu muke a Madina. A ce mun zamo 'yan shi'a, wani sa a ce ba ma a Madina muka yi karatu ba, ƙarya ne a Iran ne, wani sa a ce an gano waɗansu Yahudawa a jami'atul Islamiyya da suka laɓe da kamar Laraba daga baya aka gano su daga wajensu, abubuwa dai da ba haka ba su ne. Amma babu wanda ya taɓa tunani ni a karan kaina da yanda muka je shekara 30 tun 1990 muka tafi Madina, wanda ya yi tunanin da in ya zo ba da'awa zai yi ba kuma zai bar ƙungiyar babu. Sai dai waɗansu ne daga cikinsu suke jifa da jafa'i, babu wanda ya zo ya ce ba zai zauna da su ba, ba zai alaƙa da su ba, sai dai wannan jefe-jefen ne da ya yi tsanani ɗin shi ne ya kai waɗansu suka bari ɗin suka haƙura. Tunda kana ciki ana yarfo ka ana ture ka ana bankaɗe ka, to dole ka yi haƙuri ka koma gefe. Amma babu wanda ya je da wata mummunan manufa kuma ya dawo da wannan mummunan manufa saɓanin ya dawo ya ci gaba daga inda malamansa suka ajiye shi a haɗu a yaɗa abu. To a ciki ba a zamanto abu ɗaya. Anan za ka ce kenan da kuka dawo su ne ba su karɓe kowa? Ƙwarai da gaske mun haɗu da, wato ni dai a rayuwata in haɗu da fitina da tashin hankali da yarfe a faɗi abin da ba shi ba ne, a makala maka kai ɗan shi'a ne, a makala maka kai wani abu ne. Ban taɓa gamuwa da musiba da fitina irin wanda na gamu da ita a Jos lokacin da na dawo Madina ba. Saboda Jos gaba ɗayanta ɗayan uku ne gare ni, imma malamai na da a hannunsu na yi karatu na samu tarbiyya, imma abokanan karatu na da tare muka haɗu muka yi karatun nan na sunna, imma ɗalibai na wanda na buɗe makaranta na kafa su kuma na koyar da su. To Jos haka take mu. Duk waɗannan guda ukun ba sa taɓuwa a wajena. Malamai na ina da alaƙa da gaiman a matsayinsu na malamai na. Abokanan karatu na akwai mutunci da mutunta na waɗannan shekaru sun haɗa mu na neman ilimi. Sai ɗaliban da ni na koyar da su. Kamar ina gama haya Islam ta Sarkin Mangu. Mu ne farkon ɗalibai. Ina gama Sheikh Sani Hajingir Hafizahullah ya ce a ɗauke ni. Duk wani wanda ka san masu bin mu na koyar da su. Duk wani da ka sani in ba shi bane first set a haya Islam ta Sarkin Mangu to na koyar da su. Waɗanda suke lokacin da nike koyarwan kenan. To sai kuma makarantun da na buɗe. A can Jos ɗin. Yawwa na buɗe makarantun mata, na buɗe makarantun yara a Gangare. Yawwa wajen gidan Alhaji Garba Mai Gwanjo, aminin wani Alhaji Ɗanlami a Gangaren ‘yan Doya. To na buɗe makaranta a wajen, mun buɗe makarantar mata domin mu ne farkon ɗalibai da suka gama lokacin ana neman ilimi. Abun mamaki duk waɗannan alaƙoƙin ba abun da ya datse su sai da muka je Madina muka dawo. Sai ka gamu da wanda kai karatu da shi kamar sallama bai amsa. Ana kamar kun canza tunani da sauransu, an canza ban taɓa zuwa hutu dai ba zo gidan Sheikh ba. Amma abin da zan ce anan, alaƙanka da shi Sheikh Sani Hajingir da kuma alaƙanka da shi Sheikh Margayi Allah ji kanshi Sheikh Ismail Idris. A wani lokaci kana ta ma ka tasirantu da shi hatta yanayin yadda yake karanta baituka kana karanta. To su wannan ba su yi wace rawa suka taka saboda su yi ƙoƙarin cakarka, yani fita daga cikinsu kuma za ka iya ba da gudunmuwa sosai a wannan tafiyan. To ita fitina dai in ta zo ido yana makancewa kuma kunne na kurmancewa. Sheikh Ismail Idris dai uba ne a gidan shi na zauna, kuma yanda ya rike ƴaƴansa ake komai haka na kasance. Kuma ina daga cikin na gaba-gaba sai ne ma daga cikin ƴaƴansa, don ƴaƴarsa mace wanda ma in ma ba mu yi sa'a ba na girme ta na ba ta ɗan shekaru, ita ce Basma da ta rasu. To sai Nibras wanda yake soja ne yanzu. To ina jin duka dai waɗannan
da yake su yi karatu su ma a wani garin, to ni ne kamar senior a gidan, a yara, ni ne komai. To uba ne ya so ni ya ƙaunace ni, na yi karatu a hannun shi, na ƙaru da shi, iyalansa har yau ina ziyartansu muna waya kuma suna na a matsayin iyayena, banda wanda ta rasu guda ɗaya, Allah jikanta da rahama ya gafarta masa. To muna nan har yanzu babu wata matsala, amma waɗansu ne can gefe suka ingiza wannan fitinar da haddasa ƙiyayyar da gaban. So kuma abinda hikiman da Allah bai ba su ba koya ne Allah al'in shaidan da ya zo. Da ya kamata mu ‘ya'yansu ne, duk inda muke ka ce wane duk inda kake ka zo ina son ganinka. A guje zan ji, yanda mahaifina da haife ne ya kira ni, mun ji kaza me gaskiyan shi. A fayyace, a'a babu tathabbut. Kenan kana nufin ba su kira ka ba su zauna da kai ba a ji ta bakin ka da sauransu. An kira da na ga abun ya yi tsamari na je na gayyato gaba ɗaya masu faɗa a jina barikin ladi. Cikinsu iyayena, malaman can, suwaye aka zo motoci 5. Na ce, don Allah a tambaya mun malamai na me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne? Aka yi bayani duka aka tambaye ni, na ce a'a waɗansu ba su faru ba. Ba su ma faru hakan ba. To amma matsalan ko kun shirya yau, gobe ‘yan sukan sai su daɗa kawo wata magana, ko kun shirya yau jibi su daɗa kawo wata magana, har aka kai da cewa yanzu ni fa shiga gidan da nike yanzu ina shiga a matsayin informa ne, ina tattara bayanai na cikin gida ina kai ma ɗaya ɓangaren da suka dare. Musamman ma lokacin su ba mai shinkafa Allah jika sai da aka kai ana faɗa mun haka. Ai zuwan da muke ba na Allah bane, yanzu muna zuwa mu muke ɗauko labaru mu ga abun nan muna kai. To idan dai shaidani dai bai son ya ga lallai alaƙa ta tabbata, to za ka ga kamar yadda babban shaidan ɗin na aljanu ya ce, la'atiyan min bayni aidihim wa min khalfihim wa aymanihim wa an shama'ilihim wala tajidu aktharahum, ne za mu bullo musu tanan sai ka gamsu. To haka dukkan wanda ake masu sukan suke ta bullowa, masu sukan suke ta bullowa. To idan ka ga irin wannan ɗin, ka shiga ɗin a ce kai ka tara bayanai ka kai can ana biyan ka kana kawo maganganu, to gara a za a kai wani wajen da ya ka ce kai na haƙura kawai. Tunda wanda za a kawon suna yadda, suna amincewa. To wannan shi ne. Ta yanzu ya alaƙanku take masalan, sukan kira ka masalan a irin wa'azukansu da sauransu ko kuma to gaskiya ba sa gayyata na, ba su taɓa gayyata na ba sa gayyata na, amma idan na je Jos zan ziyarce su in girmama su, in na ji sun zo Kaduna na san inda suke, da gaske na kan je in ziyarce su kuma in ba su wannan girmamawar saboda sun koyar da ni, kuma ina alfahari da koyarwar da suka mun, kuma ina musu addu'a ta alkhairi da take tsakanina da Allah. Kuma duk wanda ya nuna zai ci musu mutunci kamar su Sheikh Sani Yahya, to nakan zabura in harzuka gaskiya in ji tamkar iyayena suka taɓa. Duk da cewa dai babu wani ko muhadara ko wata ziyara, amma duk ran da na je ni ina ziyartansu. Duk wani abu na ɗaura aure in ya tashi na wani, nakan je wanda muka abin da matukan ya gayyace ni. Daga cikin abin da na ji ka faɗa a tarihin wani bidiyo na ka dinga kana ka tasirantu da Sheikh Sa'id Hassan Jingir wajen fiqh. Shi ya koyar da kai fiqh. A Sheikh Sa'id Hassan Jingir ai faqihun ne, kuma ya karantar da mu fiqh sosai, su gado, su alwala, su da duk abin da ya shafi fiqh ya karantar da mu. Sheikh Sa'id Hassan Jingir jazahullahu khairan, mun tasirantu kwarai da gaske. Kuma Allah ya taimake ni ban taɓa faɗuwa madan shi ba idan aka yi jarabawa, kuma idan ya bani 100% sai ya ce ɗalibun mujtahidun, sai ya wani yabo hafizahullah. Kuma har yanzu in na je kai masa ziyara yana mun irin wannan kalmomi. Saboda yanzu abun bai yi zafi irin na da ba, komai ya yi zafi dai yakan yi sanyi. Yawwa, amma ban taɓa fito da malamai na ba,
na musu wani rashin kunya ko wani raddi ko abin nan yanda in waɗansu sun rabu da su ɗin ana samun wannan takun saƙa ban taɓa ba. A yanayin a wancan lokacin da yake ana zafi sosai, so yakan yi wuya ka ga ɗalibi wanda ya karatu a Jos masala ya je Madina. Ya kai har ka samu dama zuwa Madina daga can? A'a, Zarban ne Allah ji kanshi da rahama shi ya kawo ziyara Jos, gaskiya. Yana jin Jos ya ce kai da ya zo daura Kano ya ce zai je ya ga Jos ɗin. Sai ya kawo ziyara suka zauna a Hill Station Hotel, can wajen Plateau Hotel. Ya zauna a wajen to shine sai ya ce yana so ya ga waɗansu ɗalibai zai musu interview, mu ba ta daura ba ne. To mun je mu wajen 63 haka. To aka sa da ni Sheikh Alhassan Sa'id nema, ya zo da Vespan shi ya gaya mu, ya same ni ina zaune akan dakali a kofa. Mariga Sheikh Sa'id Alhassan Sa'id Alhafiz Allah ji kanshi wanda ya rasu. To shi ya zo da Vespan shi ya same ni akan dakali ma a kofan gidan Sheikh Ismail Idris daidai ɗakin mu. Ce kana so ka je Madina Tukur, kana so ka je na ce malam ai kar a tambaya mu tafi kawai. To shine ya kai ni can din. To su Zarban ɗaya suka mana interview yan tambayoyi da suka gama kusan mutum 63 din nan. To daga baya sai da za su tafi suka ce to ni in je in ka yan takaddun makaranta na da mustanadat in kawo hoto in sawara kaza. To inda na sa rai za a ɗauke ni kenan. Ba ta hanyar daura ba ne. To da shekaran ta zagayo ne suka zo daura Kano, he muka ce bari mu je mu ji ko an ɗauke mu. To da muka zo daura a Kano sai suka ce ba sa bayyana sunayen waɗanda suka ɗauka sai sun gama daura kwata-kwata. Sai a faɗa ga waɗanda aka ɗauka. To, sai muka ga mu koma Jos, mu daɗa dawa in an gama daura aiki ne muka ce kawai mu zauna ɗin kawai mu yi dauran. In Allah ya ƙaddara ba ɗauke mu ba, to wannan dauran sai ta zamanto sila. To, nan muka zauna a Sani Mai Nagge gidan Amadi Kurfi. Allah Ubangiji Alhaji Amadi Kurfi ban san yana raye ko baya raye ba. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, wannan alherinsa ba za mu manta da shi ba. Nan muka zauna gaba ɗayanmu, mu da muka zo daga Jos ɗin, da wanda aka yi wa interview ɗin da wanda ba a yi wa ba ɗin. To nan muka zauna. To ana dab da gamawa sai Zarban ya ce mun dama ya sa ni a jiki ya ce in raka shi Sani Mai Nagge. To muka shiga ‘yar bus ɗinsu nan, ina zaune da shi bai zauna a gaba ba. Ya zauna inda fasinja ke zama, bus ɗina irin wanda ake tura ƙofar ɗin nan, inda karen mota ke zama kan injin. To muna zaune da shi haka ya ce, ya Muhammad Tukur, anta minal murashahin. To ni ban san kalmar murashahin ɗin ba, ni ban san ta. Makabulun kawai ni na sani. To sai ya kawo kalmar murashihin. Ya ce makbulin kawai. Yana gaya mun ina cikin wanda aka karɓa a jami'a. Sai na duka na yi sujada a kan injin. Ya ce amma kada in gaya ma kowa sai sun gama daura. To ni kuma azarbaɓi da abun ya shige ni, to hai na fara sakaci a daura. To me mana yin ba da himma a kanta bayan gashi. Yawwa, har in an ka abinci wace na ƙoshi kawai. Hai na ji ni ba nauyi. Sai da abokanan zamana da muka zo suka gane akwai abin da ke damuna na ɗan canja. Sai kaman amai zai zo wa mutum, aman maganan kaman zai zo muhimmin danne ta, na kasa abin nan. To haka dai Allah Ubangiji ya kaddare tafiya ta a can. Ya salam. Tai bari mu dan dawo da kai kafin mu abubuwan da ka fahimta da kuma abin da ka karanta a Madina. Alakan ka da shi marigayi Sheikh Alhassan Sa'id. Me alakan ka da shi? Kaga Sheikh Alhassan Sa'id Adam malami na ne. A hannunsu muka yi karatu. Dr. Hassan Dikko a hannunsu. Dr. Sa'id Hassan Jingir. Sheikh Sani Yahya, malamai da dama da wani Sheikh Hassan Idris yana gangare yana ɗinke, kawo wani abokina Aminu shi ma yana alƙalanci a Bauchi, shi ma khirijul jami'a ne. Malamai da yawa dai sun karanta da ɓangaren Hausa da ɓangaren Turanci ɗaya. To a alaƙa ta da Sheikh Alhassan Sa'id malamina ne ƙwarai da gaske, kuma Allah da ikon shi bayan na shekara 2 a Madina, ina cikin shekara ta 2 shi Allah ya kawo shi aka karɓe shi. Sheikh Alhassan Sheikh Hafiz Marigayi
Alhassan Sa'id. Akai ka riga shi. Na riga shi zuwa. Ya salam. Na riga shi zuwa. Na riga shi zuwa da shekara 1. To a lokacin da aka karɓe shi yana shekara 4 a University of Jos. Zai ƙarasa kenan sai ya samu kabul, sai ya zo ya roƙe su alfarma a Madina, sai ya jammada shine ya yi difarin. Ya zo ya ƙarasa shekara 1 a nan digiri, to ta inda na tsere mai da shekara 2 kenan. Amma da a shekaran da aka karɓe shi ya zo, to da ina gaban shi da shekara 1 ne. To a can ɗin gaskiya kasancewan shi yana ɓangaren Qur'an, kulliyatul Qur'an. Department ɗinmu daban ne, faculty. Sannan kuma hostel ɗinmu ma daban ne, domin ni a shari'a nike akwai hostel ɗin 'yan shari'a daban. To wani sa'i nike haɗuwa da shi a jami'ar ko wajen cin abinci ko kuma abin nan. Amma da yake malami na ne nakan kai mai ziyara. Kuma in ce ya bani kayan wankinsa gaba ɗaya in zo in wanke in goge, to bai so. Shi yana gani ni senior shi ne, ni kuma ina cewa ni malamin shi ne, a shi malami na ne, ko ba matakin da zan kai a ce na fi shi. Dama a karatun zaman aji daban, karatun daban. To malami ne alhamdulillah wanda ta kowane ɓangare Allah ya bashi. To shi baya kallon cewa ni ɗalibin shi ne, duk inda na kai ni ɗalibin shi ne, shi yana kallon tazaran da ke tsakaninmu da shi a Madina ina aji 2 yana 1, ta ya za in mai wanke. Ban yadda da wannan. Shi kuma idan ya fahimce ni ya hango ni ina zuwa na ta san maɗakinsi, ya san wankin zan karɓa da guga sai ya ɗan kulle ɗakin. In yi ta bugawa. Ko in na je na same shi ba zata sai ya ce mun a'a ba wanki. Ni kuma in ce in buɗe dolab ɗin shi in ce akwai wanki a bani. Ya ce don Allah Muhammad, in ce don girman zatin Allah malam. Ni ba zan ji ni na cikata a jami'a da kamalata in ban maka wanki da guga ba. Kenan anan malam wanda ka san shi malamin ka ne. Anan sai ka je aboko. Kana gabar da shi da aji 1 ko aji 2. Kar ka nuna kai yanzu ka kai wani mataki da kake ganin cewa kamar kafi shi. Matsala ce. Gaskiya. Sam. Mutum ya tawalu ifa, karatun nan ka yadda kowa ya fi ka ne. Ka yadda kowa ya fi ka tsakani da Allah. Wanda ya yadda cewa ya ga wani abin da zai iya ya koya a wajenka, ya zo ka ce masa ina so in koyi kaza. In ya yadda za ka iya koyar da shi, in ya yadda har ya sadaukar da kanshi ka fi shi ɗin, shi kenan. Amma in bai yadda ba, ku je kawai a cewa kawai shi ya fi ka. Kawai a samu zaman lafiya. Kai malam a Madina zuwanka na farko, ko in ce zuwanka a can ɗin da ka je, me kake ganin cewa ya bambanta da nan a ƙasashenmu na to gaskiya zamana a Madina, waɗanda na zauna da su na yi shekara 1 da su, tafiya 1 muka gama 1, kaga Dr. Jalo, Dr. Sani Rijiyar Lemu, Professor Mansur, shekara 1 muka je. To su Ja'afar yana gabanmu da shekara 1. To abin da ya burge ni a can, wato malami yana karantar da kai kuma yana son ka kaman ɗansa. Nan ma yanda na rayu a cikin malamai na, wato kaman iyayen da suka haife ni. To, sai dai bambancin can da nan. Can akwai gogaggun malamai, idan aka ce maka mutum a Madina aka haife shi kuma nan ya tashi. A haramin manzo Allah ya karatu, wani yana tun ɗan shekara kaza ya haddace, ga manya-manyan malamai irin su Binu Baz nan suka karantar, irin su Uthaymin nan suka karantar, irin su Mukhtar Ash-Shanqiti nan suka karanta, Sheikh Amin Muhammad Ash-Shanqiti can suka karantar. Waɗansu malamai, bijimayen malamai da kake jinsu, sai ka je ka tarar da su duk a Madina, suna zuwa jami'a su koyar, ka je harami ka bi su a yi halakat. To gaskiya da waɗansu fannunukan da a nan ba a san su ba, to duka a can da aka je. Mu a iya ɗan tasunmu, mun tarar da mun ga can lalle akwai karatun, ga littattafan kuma nema ake yi a baka.
kai ake nema a baka ba kai kake zuwa ka nemi littattafan ba. Duk da cewa a nan Najeriya akwai irin su lokacin Uthmaniya irin su Uthman bin Fodio, su Abdullahi Gwandu, su abun nan ma an yi bajinta a littattafan. To amma irin waɗannan fannunukan waɗansu ba a buga su ba kamar makhtuta ba su bazama ba. To amma a can duka ga suna. To alhamdulillahi mun ji daɗi kuma babban al'amarin da na ji daɗin Madina mun samu karatun a haya Muslim na ƙungiyar Izala da take Jos dan sarkin Mangu lokacin da aka kafa wato ana da kishi mai ƙarfi a ga ɗalibansu su yi fintinkau da kowaɗanne ɗalibai. Mu ma muna kishin. To mun iya nahawu da sarfu da su balaga su arut waɗannan lugawiyat ɗin da su abun shu'ara aljahiliya mun karanta su. To da muka je sai al'amuran Madina sai suka zamanto mana sauki. Domin an samu foundation tushe. Maimakon ka ci gaba da karatun lugha kana ganin masha Allah matamakin sai ka shiga kulliyatu shari'a? Wato dakta idan su suka karɓe ka suka ɗauke ka suka baka takarda sun karɓe ka a can jami'a bayan ga abin da ka rubuta ragabanka choice ɗinka kaza nike so in karanta. To idan ka je can bayan sun karɓe ka kuma za a zo a maka wani sabon interview. Sai aka malaman luga, malaman da'awa, malaman Qur'an, malaman shari'a, malaman hadis. Ƙwararru sai su zauna su 5 kowanne da teburinsa. Sai wannan je homa magana, wannan je homa ya tambayo a fanninsa. To inda suka ga kafi ƙarfi to sai su rubuta a nan ko da luga ka zaɓa sai su mai da kai shari'a. Wani sa'i su mai da kai Ƙur'ani, wani sa'i Ƙur'ani sai su mai da kai nan, su mai da kai nan. To za ka gani luga na sa, tsakani da Allah luga na sa, amma da aka yi wannan 'yar interview ɗin sai suka rubuta mun shari'a na ce abinda Allah ya zaɓa mu. To wani za ka ga in an rubuta masa aka canja mai abinda da ya zaɓan sai ka ga yana kai kawo har a yi wata 2 ana karatu. Yana neman canji shi bai san takamammen inda ya tsaya ba shi yake sa kanshi. Amma mutumin da ya ce alhamdulillahi wannan shine zaɓin Allah suna ce mun shari'a na tafi can. Kuma a lokacin an fi gudun shari'a. Ɗalibai ba sa son shari'a wai wahalan shi. Saboda kenan su ita jami'ar ta fi ba kulliyar kula ta musamman ne? Akan shari'a. Da ita ce. Da yanda suka gina Madina, tsarin jami'atul Madina, ba za a karantar da wani abu ba saɓanin abin da manzon Allah ya karanta a Madina. Ɗali yadda ya fita Ƙur'ani, hadisi, shari'a, sai da'awa, sai ita lugar da zai taimaka masa wajen isar da saƙon. To amma yanzu daga baya na je har kwamfuta, ilimin kwamfuta da waɗansu abubuwa takhassusat irin na zamani an shigar da su. To amma da in ka ga ginin shari'an ma, to nan ne za ka samu ɗalibai 1000 kaza. Amma a sauran kuliyar ɗin ka samu ɗan 100 haka kawai. Tai malam a lokacin naku na ga masha Allah kun je yanzu wanda ake ganin su ne kusan jagorori a cikin malamai. A lokacin ya kuke rayuwa a tsakaninku wajen taimaka ma juna wane yana da sani a fanni kaza, wane yana da sani a fanni kaza saboda a ƙarfafi juna. Gaskiya alhamdulillahi kamar Sheikh Ja'afar akwai wani Malam Abba Allah ya mai rasuwa a can tun farkon shekaran da muka je. Akwai Sheikh Abdul Wahab Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a na Kano, Abdul Wahab Abdallah Hafizahullah. Akwai su Dr. Sani ko da yake shekarun mu ɗaya da muka je. Amma waɗannan magabatanmu har da Dr. Sani akwai su Dr. Jalo to sun sa da su wannan Malam Dr. Muhammad Suleiman ko duk an ku ne? Duk limamin Sultan Bello duk tare muka je. Da Dr. Sharafuddin yana Ogbomoso yanzu. To waɗannan da suka fi mu sani ɗin to sun sa waɗansu karatuttuka da ake a ranakun da ba na karatu ba. Domin lokutan hutunsu a can da ba a karatu Alhamis ne da Juma'a.
to da alhamis da juma'a dinnan sun sa waɗansu majalisai da halakat sai a sa littafi kaza ana ƙaruwa to waɗannan ɗin da suka ɗan fi mu suka senior ɗinmu sun taimaka mana da waɗansu darussan da bayan na jami'a suna koya mana a cikin ɗakunan hostel. Sannan bayan haka akwai majalisai a harami da ake zuwa ka shiga wannan majalisin yau kwana biyu ka shiga wancan. To duka waɗannan karatuttuka na waje-waje ɗin. To su da yake ana yin su daga bango ne zuwa bango ba a bin tsarin wato manhaj. A ce fatara ta ƙare dole ku datse ku jefar da littafi ku gama. To ya taimaka wajen karatu gaskiya. Amma yanzu wanda duk ya je Madina yana jin cewa karatun da zai yi na aji. Ya isa ya kawwana shi ya fito malami na shari'a masalan ba tare da ya je karatu su kama na waje ba. To yana kawwana shi ɗin tunda idan kai karatun malamai ne ƙwararru za su karantar da kai sai kuma su ɗora ka a hanyar shiga bincike. Ka shiga maktabat library ka je ka yi bincike. Su kuma waɗancan daɗina da na wajen. Su na wajen kana iya karanta wani fannin da ba a karanta shi a jami'ar. Sannan kuma can ba a datse ka daga bango sai bango wannan kuma lokacin jaraba in ya zo sai ya datse ka a ce kawai fatara ta yi. Abin da ya ragen kawai shi kenan tun da lokacin shi ya wuce. To shi ne bambancin su kenan. Gaskiya. Tai malam a Madina kafin mu fita a nan menene za ka iya tunawa wanda ba za ka iya manta da shi ba da ya faru tsakaninka da abokanan karatu ko kuma su malamai? To, gaskiya abin da ba zan iya mantawa ba shi ne wato duf'armu da muka je batch ɗinmu kenan da waɗanda suke gabanmu wato kowa ya je da shauƙin karatun ne bil haƙƙi da gaskiya kuma ya gama ya dawo ya yi da'awa tsakani da Allah. Domin ni da Muhammad Suleiman limamin Sultan Bello da Dr. Sharafuddin wanda yake Ogbomosho da Muhammad Inuwa Allah masa rasuwa a can Jos da Malam Khamis Idris yayan Malam Khamis Dr. Malam Khamis da yake Yobe. To mu a cikin kuɗin da ake bamu allowance mukafa'a to kullum mukan aje 200 muna cirewa muna tarawa akan cewa duk ran da muka dawo waɗannan kuɗin za mu canja su mu gina makaranta mu yi da'awa mu sayi alatul katiba lokacin irin abun buga littattafai duk wani abun da ya taso wa al'umma mu buga littafi a fassara a bayyana wa al'umma. Mun je kowa ya je da wannan himman matuƙa duk wanda ka tarar wallahi himman shi ba ya makale a Madina ba ne ya nemi kuɗi ya dawo ya yi da'awa sosai. To Allah da ikon shi Allah ya kalli zukata ko ikhlasin waɗansu daga cikinmu muna dawowa ɗin sai wani bawan Allah Alhaji Rabo Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya sai kawai ya ba wa Muhammad Suleiman ya kira shi ya ce ga makaranta ginanniya ita ce Albayan. To kaga kuɗin da muke tara akan za mu gina makaranta Allah ya ba mu ita kyauta. To muka buɗe Albayan ya za mu yi ya za mu gudanar da ta Allah da ikon shi sai Allah ya turo Al-Muntada sai suka ce su za su ɗauki nauyin malamai da biyansu da komai. To haka muka fara Albayan muna karantar da ɗalibai na yi shekara 1 daga baya suka zo suka ce mun ni zan koma idara. Al-Muntada riƙe maktabu da'awa a nan sai na koma na riƙe wannan ɓangare na da'awa. Sai ka koma can Kano can na koma kan Kano. Yawa na koma Kano na koma ku duk masallatai da ka gani a Muntada da nan inda aka ɗorai inda aka harbe Ja'afar da su abun nan inda Al-Furqan take yanzu da waɗansu masallatai da duka ƙarƙashin ishrafinmu da mu aka zana aka gina da wata markas ta Uthaymin da take Gusau wajen gidan 'yan majalisu ni na je da Sani da Yariman Bakura da Muh'D mu muka kama tape ya ce mu auna inda ya mana lokacin akwai dawa mu muke auna mu ja mu ce can ya mana mu ja muka ɗebi wannan tun dawa ba a sare ta ba muka yi wannan duka
To alhamdulillahi aka kafa marakis da masallatai na juma'a da 5 salawat a 2001 sai suka ce mun to ni do Allah suna so in zo kuma in dawo Kaduna. Akwai wani gu da suke so shi ma in rike. Shine dalilin zuwanka. Shine dalilin dawa a nan lokacin Bello Damagum Allah ji kanshi da rahama da aka zo na zo Kaduna ya nuna mana wani fili can bypass wajen asibitin ido. Muka je muka ga wajen ya dan yi daji sai yace to akwai wani gu aka kawo mu nan. To sai muka ga nan din to lokacin babu gidaje sosai muka ce ya dan yi dai. To da nan din karami ne to haka na fara karantarwa dai yana karami. Shine wanda yanzu kenan aka fi sanin ka wanda ya dan faru da sunanka kenan idan ba an ce Malam Muhammad. Wato gaskiya dakta lokacin sunan nan asali a takaddu officially Markazul Madina. Al-Madina. To a lokacin ni kuma sai in ga duk ɗalibin da ya dawo wane madani, wane madani. In Sudan ya dawo ya ce wane Sudani. In Misira ya je wane Masari, Azhari, Masari. Na ce to duka mu mun ki Najeriyan kenan. To ni gaskiya sai ina jin irin wannan yayin bai mun ba. Salon. Da ka dawo ka ce madani kai sunan ka wane. Ana na sa anan Manar. Wato wajen mahaskaka duk wanda ya zo nan insha Allah zai samu ni dan haske ko na ayan Qur'ani ko na hadisin manzo Allah ko wani qabasat wani dan zai dan dosa ni wani abu na na sa wannan Al-Manar. Asalin sunan abun nan ne kamar da ka faɗa markaz me kace Al-Madina asali a takardu da ni ne na sa Al-Manar din nan kawai saboda mutum sai ya zamo yayi madani komai in ka dawo je komai kai ka danganta shi da inda ka fito. To gaskiya ni na sa mai Al-Manar. Tai malam bari mu yi magana akan Al-Manar din. Saboda tana da muhimmanci da kuma irin yanzu tasirin da take da shi a cikin jihar Kaduna. Na'am. Da ana ganin kamar ita reshe ce da ta can Albayan da take Jos. Haka din ne? A'a. Albayan ta riga nan da shekaru ma. Ina nufin ita Al-Manar din. Reshe ce daga Jos. A'a. Dan mai zaman kanta ne. Can Albayan nan Al-Manar. Ta biya tsare-tsaren markazin yake nan? To asali dai sun bani dai na ce mai suka ce kai a gina Islamiyya. To mun fara da Islamiyya kamar thanawi. Ana tafiya kasan su can da'awa. Sai muka ga abun ba zai yi ba a zamanance a Najeriyance sai mun haɗa da darussa na zamani. Dirasal asriya. Sai muka mai da shi daga baya dai wato science school da kuma dirasatul islamiyya muka sanya su bil munasafa daidai wa daidai suna tafiya kunnen doki. Mutum ya gama Al-Manar in ɓangaren larabci ƙasashen laraba yake so ya je to abinda muka karanta a nan zai ahala shi. Zai qualify din shi. Akwai boko akwai islamiyya. Yawwa in mutum kuma ɓangaren boko yake zuwa jami'oi na boko ya yi likitanci ko ne abu to ilimin da ya kawai anan ta ɓangaren bokon shi ma zai ahala shi. Mun ba da dukansu biyu ne. Saboda tunaninmu a samu ɗan boko amma cikakken mai jin larabci da tarbiyya mahaddaci makarancin Alkur'ani masanin hadisi. Bayan makarantun na islamiyya da boko akwai wasu ayyuka da ake na da'awa. Masantun da ga akwai babban masallaci masha Allah. Kusan dai zaka ce markaz mutakami. Markaz ne. Bangaren da'awa da abubuwan da suka shafi al'umma me ake yi a ciki? Muna leccoci na wata-wata a wannan masallacin duk ƙarshen wata ana lecca. Muna da rassa na Al-Manar waɗansu anguwanni. Muna da rassa. Muna da filaye manya-manya permanent site inda da za mu gina shi wajen gari. Tsakanin Zaria da Jaji to amma rashin tsaron nan har an sa tubali hekta wajen 20 da wani abu. Ana fita da awa da kafin dai abubuwa su kazance ka san mu nan Kaduna kamar irin su birnin Gwari su menene wurare da yawa za ka samu ana wannan harka na ta'addancin da yan abin nan to wannan sai ya takaita. Wannan shi ne, amma duk abin da ka sani ana yi tallafa ma ɗalibai gwargwado.
Kenan idan ɗalibi ya gama Na'am. aka ce yana da hazaƙa sosai kuna ba shi daman da zai iya karatu ya fita yi karatu In ya jami'at nema misali? bisa raɗin kansa ba mu da wata minha mu da muke bayarwa a nan ko muke da alaƙa da wata da za ta ƙasa ta waje. Yawwa, amma Sudan da yake ka san a Sudan akwai Maktabul Muntada. Yawa, kuma daga nan Al-Muntada muka kafa nama ta su Faisal a nan Sudan nama. Su Muawiya su meni suna kawo ziyara muna abin nan, to wani sa'in muka tura ɗalibai nama ta hanyar su Faisal suna alhamdulillahi suna karɓa. To da har mun so yadda za a haɗa a samu a rika tura a markaz na abun nan Ifriqiya na. Daga cikin abin da ya ja hankali na abin nan kai muhadara da kuke duk wata ne ko? Duk wata. Ya tasirinta wajen kyautata kulla alaƙa da malamai waɗanda wa'ansu a nan cikin Kaduna suke, kuma wasu mafi yawa ma za ga baki ne daga wajen Kaduna. Kwarai da gaske. Ya tasirin take wajen kulla alaƙa tsakanin malamai da kuma malamai da su al'umma. Gaskiya tasirinta baya misaltuwa. Tasirinta baya misaltuwa. Abinda na yi ƙoƙari duk wani malami shahararre da ake ganin shi a Africa TV 3 ko Sunna TV ko Manara ko da Al-Wisal sai da na kawo shi nan. Kuma Allah da ikon shi duk wanda na ce ya zo mun zai zo. Dr. Jalo ya zo, Alhassan Sa'id ya zo, Dr. Bashir ya zo, ba sa iya ƙin kirana su Sani Umar Reji su Mansur saboda yadda aka rayu ba sa zuwa wani sa'in wani bayya wace wannan, amma idan na je sai ya zo. Har Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a sai da ya zo nan. To bayan na karraba musu waɗannan malaman na matso da su wanda ake ganin su daga nesa, sai kuma na nan cikin gida. Kuma nakan kira mutum ko ɗan boko ne in yana da wani fannin da zai amfani al'umma. Yanzu muhadaran mu ta ƙarshe da muka rufewa da ita shine akan shaye-shaye da illolinsa, sai na kira ƙwararre a hukumar yaƙi da sha da fataucin mugayen ƙwayoyi. Kaga shi ba ɓangaren shari'a ya sani ba. Sai na kira shi ya zo ya mana nan. Yanzu lokacin iska da kunturu da bazara sai in kira ma'aikatan kashe gobara da wuta. In ce to ka amfanar da mu ya dace musulmai ko al'umma su mu'amalanci wannan yanayin a yanzu. Tunda abu kaɗan gobara yanzu za ta kama, to he su kawo. Zan a gayyato likita wani ƙananan abubuwa ne na wato mabade da ya dace mutane su fara kula da su na lafiya. To za ka ga ya ba da shawara. Alal aƙalla ko ni gida a samu abun gwada jini, abun gwada siga, abun gwada nauyi. To waɗannan abubuwa da an ga jini ya ɗan wuce sai a je a ga likita. To irin wannan wato ciwo ba zai afka mutum kawai ka rana ɗaya ka ji ya yanki jiki ya faɗi a ce ai ya daɗe yana da hawan jini bai sani ba, ya daɗe yana da ciwon siga bai sani ba. To irin wannan mabade muna kira, kuma waɗansu na siya su ajiye a gida da iyalansu. To ‘yan ahalus sunna ne kawai suke da wannan dama ko hatta wanda to a wajen gayyata dai ba ma iya tantance wannan, saboda za mu je gun kwamandojinsu mu ce ku ba mu ƙwararre a sanin fanni kaza. Mu dai mu ɗebi amfanin da za a samu daga wajen shi. In mawad ne a ƙadiyya da suka shafi aƙida mun san irin wanda za mu kira. Ta a fannin su ma malamai ɗin. Su ma sai ahalus sunna? Sai ahalus sunna tsakani da Allah. Kana ganin wannan tsarin da ka zo da shi ya ba da tasiri da ake bukata? Ya ba da tasiri. Ina kan kira wanda ba ɗan aƙidan ba, kamar yadda na ce maka, idan ba fannin aƙidan ba ne. Yanzu ka ga masu ƙwayoyi fatauci ba dole mun san aƙidan shi ba. Masu kashe wuta gobara ba dole mun san aƙidan shi ba. Za mu rubuta takarda mu samu shugabanninsu, tunda su da'iman suna ƙarƙashin jagoranci awamir. To shine zai ba mu wanda ya dace, nan ba sai mun tantance akidan shi ba. A nan kana ganin tsarin da ka fito da shi da tsarin da aka saba da shi masalan na fita wa'azi duk wata ko kuma duk shekara masalan, ba ganin cewa za a ga kamar zai ci karo da yadda aka saba da shi? Kamar ya karo wa'azi da ake fita maimakon a ringa zuwa ana kai ko nan kana gayyato malamai suna muhadara. To duka nau'in da'awa ne.
wani da awan yana gani a fita a yi gangami a je nan garin to wannan kuma an zo an yi shi a nan. Ba da awar da tafi ka sawa mutane littafi ka sauke ka sama wani littafi ka sauke. Yau an je an yi wa'azin dare kawai an yi taro ɗaruruwa an tashi wani kana tambayan shi me aka tattauna me ka fahimta bai ma sani ba. Wannan shi ne, amma shi ya karanta ya ga littafin kuma yana da shi a gida ya fi tasiri. Masha Allah. Malam ina akwai abubuwa da suke da mahimmanci mu ɗan ji ta bakinka. Na'am. Musamman ma kana da alaƙa kyakkyawa da tsohon gwamna da ya ga mulkin shi a jihar Kaduna sai El-RUFA'I. Ta irin ku da kuke ganin kuke samun dama ku je wajen waɗannan jagororin na siyasa masu gwamnati. Wace gudunmuwa kuke bayarwa wajen ganin cewa sun yi abin da ya dace wa al'ummarsu? Don saboda lokaci ana ganin cewa idan damuwa ta taso ba kwa magana kaza da sauransu, me za ka ce? To mutumin da za ka same shi kai da shi ka gaya masa abubuwa ba sai ka zo kan mimbari ba. Sannan shi da kanshi zai kira malamai sau 3 a shekara. Bayan wata 4 ya zo ku nuna mun kurakurai na inda nake kuskure a gwamnati na, ku zo ku nuna mun. Inda kuke ganin kuskuren ne kuma kuskuren ne zan gyara. Inda ku kuke ganin kuskuren ne kuma ina ganin ba kuskure bane hikima na ne zan muku bayani. To mutumin da ya baka wannan kofar ya baka wannan daman kuma ka gaya masa ka duba kuma ka gaya masa kuma ya kafa kwamiti akan abun me ne ka zo kan mimbari. To jama'a abun da suke fahimta nasiha wa shugaba ka hau mimbari. Ka yi caccaka ka faɗa amma in akwai ƙofa ka je ka samu ya fi tasiri. Yanzu misali kai ɗin nan dakta kana cikin nan masallacin sai kai kuskure a cikin sallah ko ruku'i sai na tashi a gaban mutane masallaci a cike na ce kai Dr. Sani me yasa in an zo sallah baka kaza to za ka gana gwale ka a cikin mutane. Na tona asirin kai ka ce na yi ɗin. Ba zan ma karɓi nasiha. To balle mai mulki. Balle mai mulki mai soja da menene mutumin da bai da ɗan sanda bai da soja bai da komai bai da wani abu ka tashi cikin mutane ka gaya mai laifukansa. Hai ya ga cin fuska ne ce an yi ɗin kuma ba zan karɓi abin nan ba. Ordinary mutum kawai adi. To ina ga mai mulki. To za ka ga shi nashi ya ce kai an rufe masallacin ba. An rufe masallacin. Makarantar an rufe ta. Kai ma an sama doka. Kai ma an sa maka doka kar ka sake wa'azi. To ya mutum ya iya. To mutumin da ba fannin shi bane wa'azi ba bangaren kwarewansa bane sai ya shigo kai zai nuna wa ga yanda za ka yi. Shi ko ba bangaren shi bane. Kai ko baka shiga tahassus huruminsa ka nuna mai ga yanda zai yi ba. To wannan shine abin da su suke fahimta. Sai ya zamanto yau malami jarumi mai burge al'umma shine wanda zai hau yayi wa gwamnati kaca wani sa'in ma babu tabbaci akan abin da aka faɗa ɗin. So nawa suke su fito a social don Allah ina neman yafiya na yi kaza ashe ba kaza bane don Allah su wane a yafi. To me amfanin wannan? Ka faɗi abu ba ka yi taka tsantsan ba sai ka yi faɗa ka zo kana kaskantar da murya kana ce a yafe maka. Mimbari, wannan mimbarin na Juma'a, me yake nufi a wajenka? Wajen isar da saƙon Allah zuwa ga jama'a. Shi ne a wajena, shi ne gatana, shi ne abin takamana. Wannan shi ne. Ta wajen nake isar da kowane saƙo saboda me duk nau'in mutumin da ka sani da mai mulki da mara mulki da mai ɗamara da soja da general da ɗan sanda duk wani wanda ka sani da mai hali da menene yana zuwa ya zauna a ƙarƙashin mimbarin nan. Wanda wani kafin ka kai shi ka gan shi sai ka yi ta cika ka yi wata 2 kafin a maka hanya ka gan shi wani ma ba za ka gani ba ya kawo kan shi ya zauna nan. To kai kuma me dama ta samu. Kana faɗin abin da yake maslahan ka ne ko ko abin da dai kawai shafi maslahan addini shine kike faɗa? Maslahan addini. Maslahan addini.
shine mutum zai faɗa. Tai malam na ga magriba lokacin ya abun nan din amma muna da abubuwa bari mu yi kokari mu takaita su. Yanzu ana ganin al'umma tana ganin kamar alakar malamai da 'yan siyasa. Kamar akwai wani irin alamun kamar zamba ga al'umma masana. Su malamai in matsala ta taso ba za su yi magana kai tsaye wajen mahukunta ba saboda su gyara. Su ko al'umma suna ganin a'a ya kamata duk matsala idan ta taso malami ya hau minbari ya yi caccaka kamar yadda ka faɗa. Me za ka ce? Na gaya maka ɗazu, na ce maka mutumin da ya ce ƙofar shi a buɗe kuma zai kira ku zo ku bayyana mana inda muke kuskure da damuwa mu gyara, me na ka hau minbari. Wannan shi ne. Sannan yin abu don jama'a, duk yanda kai don jama'a ba za ka gamsar da su ba. In kai shuru baka tsoma baki ba a ce an bashi kuɗi an rufe mai baki. In kai maganan a ce an saye shi an bashi kuɗi ya yi magana. To saboda haka mutum ya nemi yardan Allah kawai abin da ka san tsakaninka da Allah ne ka yi shi, amma irda'un nasi ghayatun la tudrak. Kai don ka birge mutane ba zai yiwu ba. Kai don ka birge mutane ba zai yiwu ba. In kai shirun baka kubuta ba, in kai maganan baka kubuta ba, in dai a wajen mutane. Su mutane suna da wani su'ul zanni mummunan zato, suna ganin shi malami haja ce mai saukin sayarwa, mai saukin saya. Yawa. To anan malam me kamata a ce malamai sun yi saboda su kare mutuncinsu? Su ne su yi don Allah kawai, abu in ya zo su faɗe shi don Allah. Duk wani malami da ake zagi, a bibiyi wa'azozin shi alal aƙalla na shekarai bai taɓa nuna ga hukuma ana shan wahala ba. Shi ma baya cikin ɓangaren hukuma. Bai taɓa nuna ba, bai taɓa nuna ga inda hukuma ana fama da rashin tsaro, ana fama da yunwa, bai taɓa faɗa ba, bai sha faɗa ba da makamantansu. Sannan a zo kuma bai taɓa nuna cewa a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza ba. Amma su ce wai an ja baki an yi shuru. Ta yadda wani matsaloli ne kake ganin al'umma suke fama da su wanda ya kamata a ce su yi ƙoƙari su gyara? Mummunan zato, mugun zato da ƙazafi da ƙarya, da kuma bin jita-jita abin da babu tabbas shi ne, da ɗora duk wani abin da yake faruwa a kan malamai. Yanzu kaga idan ɓangaren rashin tsaro ne, an kashe mutane a wani gari an yi kaza, ce malamai sun ji ba su yi magana ba. Akwai chief of army staff, akwai chief of defense staff, akwai chief of air staff, akwai chief of naval staff, akwai inspector general of police, akwai director general na DSS. Su ne aka damƙa wa amana da alhakin tsaro, amma malami za a zaga. Idan aka samu yunwa da talauci da rashi, malamai za a zaga. Akwai ministan finance, akwai ministan agric, akwai ministan noma, akwai ministoci. Sannan kuma duk abin da ya faru, kowace jiha suna da senatoci wakilai 3, suna da 'yan majalisa 3, suna da gwamna, suna da ciyaman na local government. Duk waɗannan su ne masu wakiltan al'umma, amma su za a basu malamai za a zaga. Kuma wakilan ma ku kuka zaɓe su. In kuka shiga masawa sai ku je ku same su. So suka zaɓe su. Waɗansu har sun farke juna da wuƙa, sun sassare juna akan wani ne zai wakilce mu. Idan ya je bai musu daidai ba a ce malamai ne kaza kaza kaza. Ko malami ba inda ya taɓa tirsasa wani dole sai ka bi magana ta, dole sai ka yi. Ko annabi da ya kawo musulunci na an ce lasta alaihim bi musaitir, in alaika illa al-balagh, naka la tahdi man ahbabta. Malam yana da rubuce-rubuce ko ka takaita ne akan muhadara? Ina da rubuce-rubuce amma yan littattafai ne ƙanana ba irin wanda za ku karanta ba malam. Irin na ƙananan yara ne kawai. Su ne za su akwai su gaskiya wanda kawai mukan ciro waɗansu daga ummahatul kutub ne, manya-manyan littattafai da ba sa samun mu yi su a ƙanana. Akwai su ‘yan rubuce-rubucin. Taimal nasiha ka zuwa ga ɗaliban ilimi saboda mai da hankali musamman a wannan zamani zaga. Nasiha zuwa ga ɗaliban ilimi dai su yi ikhlasi wajen neman ilimin su ba don certificate ba.
a yi domin Allah subhanahu wa ta'ala, a kyautata niyya kuma a girmama malamai, kuma a girmama ilimin da ake koya, abinda mutum ya koya ya fara ɗabbaƙa shi kafin jama'a su abin nan. Kuma ina musu albishir da cewa lallai babu wanda ya kai mai neman ilimin addinin musulunci daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ikhlasi, a yi domin Allah, ba don musu ba, ba don jayayya ba, ba don ɗan ƙure ba, za mu yi muƙabala zan ƙurewa ne, ba wai don in samu mabiya su fi na malawa, ɗalibai na sun fi nawa ne. Sannan mutum ya yi shi don isar da saƙon Allah da manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma ya zamanto mata sadaqatul jariya. Kana gani idan an yi dan neman shuhura mutum ba zai kai inda wataƙila ya kai din, amma bai da komai a gobe kiyama. Ya zamanto mata wabal. Ta iyaye me za ka ce musu? Iyaye da abin da zan ce musu su ba da himma wajen koyon addinin musulunci nan, da sa ‘ya'yansu da kuma bincikensu da sanin amanar da Allah ya ɗora musu na ‘ya'yan da suka haifa. Allah ya tanadi wuta da ya ce wa quduhan nasu wal hijaratu, akan iyaye ne masu haifuwan ‘ya'ya. Alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su zamanto suna kula da ‘ya'yansu, suna bincikensu yadda suke bincikan dukiyansu, suna duba ta, suna kirgata, to ‘ya'yansu su fi wannan daraja. Mahukunta wanda suke da mulki da masu mulki da shugabanni, nasiha na da su cewa su suka nemi mulkin nan, wani shi ya cuso kai ya nema, ko a mutu ko a yi rai. To ya san abun tambaya ne a gobe kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nadamatun wa hasratun ne yawmal qiyama, wato takaici ne da nadama ne a gobe kiyama, illa man akazahu bi haqqihi wa addahu kama huwa, sai wanda ya karbi mulkin nan ya isar da saƙon Allah kamar yadda yake. Su san Allah zai tambaye su amanan da ya ɗora musu, kullukum ra'in, dukkansu masu kiwo ne, kuma Allah zai tambaye su abun kiwon su gobe kiyama. To masha Allah, muna godiya, Allah ya saka alkhairi. Allahumma amin. Amma nan gaba kuna ganin cewa markaz Manara zai iya yin jami'a? Da ita ne muke shirya a can din. Tsaron ya sa abubuwa suka abin nan. Yana nan a hanyar Zaria din nan, in ka wuce jaji da kwanan Farakwai tana nan. Allah ya saka da alkhairi. Allahumma amin. Da ban ji ka muna ba fulatanci ba, ka ce kana wa'azi da fulatanci da sauransu. To a bandiraɓe fulɓe am miyetti, Allah barki ɗin, Allah ɓeyda munyal, Allah ɓeydana en ilmu e faamu, Allah waɗana en barka, hokka leydi meɗen Nigeria jonde jam, hokka ardiɓe leydi ndin ma jam, Allah hokka en ballitari e wawol tokkugo ɓe. To mun gode malam. Allah ya albarka. Allah sa a gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.